To da haka idan ya kawo ka nan gurin abinda za ka fara yi a nan shine sai ka ce create your blog, sai ka danna wannan, sai ka danna create. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo ko kuma in ce a cikin darasinmu na 4. Wannan shine darasi na 4 a abin da ya shafi bangare a cikin darasinmu na blogging. Wannan darasi ci gaba ne akan darussan da muka yi a baya, da haka ba tare ɓata lokaci za mu ci gaba da inda muka tsaya. Da haka muna roƙonka idan wannan shine kallon ka na farko a cikin wannan channel ɗin ko kuma shine kallon ka na farko a cikin wannan darasi, muna roƙonka da ka daure ka kalli darasi na farko na abin da ya shafi blogging. Sannan mun yi amfani da template a cikin darasinmu, kuma a darasinmu na farko mun nuna inda zaka je ka yi downloading wannan template ɗin da muke amfani da shi kenan. Premium template ne wanda irinsa Google suke bukata don su karbi website ɗin mutane su rika samu talla. Da haka ba tare ɓata lokaci ba za mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Inda muka tsaya mun tsaya ne a nan, da haka ba tare ɓata lokaci ba bari mu shiga cikin bidiyon. Gashi nan posting ɗin da muka yi har mun samu views 11 a cikin posting ɗin da muka yi, gashi nan alama 11 views. Da haka nan gurin star ne zaka ga, so za ka kalli gashi nan alamar kenan one post shine amfaninsa. Wannan star ɗin shine za ga all time mutum 12, today mutum 12, yesterday 0, 12 month, this month mutum kaza, last month. Saboda me yasa a cikin jiya aka bude shi, ko in ce abin nan aka bude shi. Gashi nan star kenan. Comment ba wanda ya comment, earning ba a samu komai ba. Da haka za mu zo earning, gashi nan kuɗin da aka samu kenan ba a samu komai ba. So don haka sai a zo a shiga, kuma ba mu yi linkin ba bare ma a samu kuɗi. So don haka sai mu zo pages. Muka zo pages, anan muna da page, ba mu da pages ko ɗaya kenan a cikin wannan website ɗin namu. Da haka sai mu creating new page. Page na farko me za mu fara creating page? Page na farko shine kafin mu yi creating page, idan muka duba website ɗinmu ya kamata mu fara ƙirƙiran wannan logo ɗin. Mu fara ƙirƙira wa wannan website ɗin namu logo, gashi nan wannan alamar tambari. So da haka idan da computer kake amfani za ka yi zuwa PowerPoint, Microsoft PowerPoint. Bari mu je PowerPoint mu create logo. Muka zo PowerPoint za mu yi creating logo a nan. Bari mu yi selecting guda ɗaya a cikinsu. Bari mu goge mu ɗauki na ƙasa. Mu zo cikinsa, bari mu rubuta darasin, mu ce darasin blogger shine sunan logon namu. Darasin blogger logo, mu ce logo shine template ɗin da zamu yi. Da haka bari mu je mu yi creating logo. Idan kuma in ma ba za ka yi creating logo ba, za ka iya zuwa, akwai link da zan ajiye a ƙasan wannan bidiyo, ko kuma ka shiga shi asalin link ɗinmu wannan. Ina ajiye ma link, ko kuma ka shiga shi asalin wannan darasi na blog. A ƙasa za ka ga inda za ka je akwai link da za ka gani a ƙasa nan. A nan ƙasan wannan za ka ga link da za ka je ka yi creating logo. Zai kawo ka website mai suna Canva. Okay, zuwa ko kuma ka zo ka rubuta Canva ma da kanka. Canva in ka ga dama sai ka yi creating logo a gurin nan, ka yi register sai ka yi creating logo. Zo Canva za ka yi register sai ka yi creating logo naka na kanka. So kafin mu je mu buɗe Canva, mu rubuta abin nan logo mu nan. Darasin blogger logo, wani mu ɗan ƙara mara girma, wani mu canja mar kala a rubutun. Mu zaɓi wani kalo mai ɗan fashion haka, da wannan kalo. Ga wani ma nan, mu zaɓi wannan mu gani, ko mu zaɓi wannan. Bari mu zaɓi wannan mu gani.
bari mu bashi girma, ƙara masa haka. Ta mu ce ya zama bold, ya zama bold, ya zama bold. Ɗan bashi, bari mu bashi ja, ko mu bashi, bari mu bashi ja. Ba dole sai ka zo ka yi creating ba, za ka yi zuwa waɗansu platform ma in kana da logon ka to shi kenan, baka da shi sai ka abin nan, sai ka F1. Bari mu canja kalar hoton, na ga bai da kauri sosai, ya kamata a ce yana da kauri. Ya kamata a ce yana da kauri. So bari mu zaɓi guda ɗaya a cikin waɗannan, kar lokacinmu ya tafi ba mu yi komai ba. Bari mu zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan, bari mu ɗauki wannan kawai. To a nan gurin kawai sai ka zo ka rubuta haka, in ka danna left click za ka save as picture. Ce desktop, mai 7 ɗinsa picture 1. To mun riga mun save logo, sai mu koma block ɗinmu. So in muka koma block sai mu zo layout kafin mu je pages. Fara zuwa layout, gashi nan, sai mu zo nan, gashi nan gurin darasin blogger header, sai mu danna wannan alamar, sai mu sauka ƙasa. In muka sauka ƙasa sai mu ce upload image from computer, mu danna shi, sai mu danna, zai ba mu zaɓi haka, sai mu danna, sai mu zo desktop ɗin, ga logon namu nan, mu jira shi ya hau. So ya hau, bari mu jira shi ya ɗauka, sai mu danna OK, save. Nan darasin blogger header in ka zo za ka gani, ka danna save. Ka danna save. To bari mu koma cikin wannan mu yi refresh. Gashi nan logon mu ya hau, darasin blogger logo, darasin blogger logo, gashi nan logon mu ya hau a nan gurin. So don haka tunda logon mu ya hau, yanzu bari mu zo mu gyara shi, sai mu creating page. Bari mu koma pages, mu ce new page. Me sunan pejin? Sai mu ce na farko, akwai muhimman pages da Google suke bukata, wanda in babu shi ma ba sa karɓa. Na farko about us page. Me to mu su waye? About us, sai mu ce, sai ka rubuta wannan blog ɗin, sai mu rubuta abin da muke so. Bari mu je mu ɗauko about us na wancan pejin mai amfani da shi na wannan website ɗin hausa24.net. Bari mu je mu ɗauko about us ɗin su. Amma kar ka ɗauko ba, kar ka je ka kwafo, saboda about us ɗin ya zama about us ɗin naka ya sha bamban da nasu. Kawai sai mu sa a nan,
sai mu mai da shi ya koma center, sai ya zama yana center align, shi nan center align. Nan kuma sai mu je mu sa photo about us, mu zo nan sai ka sa photo a paging kenan, paging about us, selecting ka danna okay. So muka ga dama sai mu ce extra large. Wajen posting din mun yi bayani akan yadda mutum zai yi haka. So don haka nan gurin gashi nan about us, duk wanda ya shiga darasin blogger logo is design kaza mun yi shi ne akan kaza sai kai published. Yanzu muna da page ɗaya, sai mu sake creating page wani, sake creating, sai mu ce contact us. Shi ma za mu zo mu yi rubutu a cikinsa. So kafin mu yi rubutu bari mu ɗaura masa hoto. Ba dole sai ka ɗaura hoto ba, amma dai shawara ne za ka iya ɗaura hoto a jiki. Ka zo nan za ka iya yin haka. Shi ma nan sai ka zo nan sai mu buɗe shi mu ce extra large. Muna maimaitawa ne saboda koyo ake yi. A nan gurin sai ka ce misali in number ka 070, misali a nan gurin sai ka zo ka yi rubutu. So sai ka yi rubutu a nan. Ce 08033669988 ko 66 number wayanka, ko kuma ka sa email address darasi ko dada@blog@gmail.com. to amma za ka iya cewa rubuta cewa za a iya tuntuɓar mu, ya danganta da yin da ka ga dama ne za ka sa. Don haka contact us, sai mu ce wannan ya koma tsakiya, sai mu dawo da shi haka. Ashe mun dawo da shi tsakiya, contact us din mu kenan, sai mu publish. Muna da page guda nawa? Muna da page guda biyu. To wannan sai page guda ɗaya kuma shine policy privacy. Shi ma kuma za mu zo mu rubuta content, sai ka rubuta shi, sai ka zo ka sake create new page. Waɗannan page ne masu muhimmanci wanda yana da kyau kowa ya yi su. Sai ka ce rubuta terms ko terms and condition ko term of use. In ka ga dama term of use, in ka ga dama term of condition za ka sa. So when we creating term of use, sai mu zo mu creating, muka dama za mu ce disclaimer. Shi ma dai na da matuƙar muhimmanci, disclaimer page. Duk za mu zo mu creating ɗinsu. So yanzu mun creating pages guda 5. So na hakan Allah ya yarda a darasinmu na gaba za mu zo mu rubuta content akan ya za ka yi policy privacy, ya za ka yi amfani da term of use, ya za ka yi creating disclaimer. Da haka sannan mai linkin ɗinsu a cikin website ɗinmu da sauransu. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, in muna roƙon ka muka subscribing ba, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka danna mana like. Kar ka manta ka danna mana like domin hakan na ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ka taimaka ka yi share domin sauran uwa su masu gani su amfana. Wassalamu alaikum, haɗu a darasi na gaba.